gareji fa ta kulle. Kai kamar mu taga zanga-zanga. Salamu alaikai rake bala'i. Ai daga zuwa ne ma kake ka zubar da rake. In na zuba yi ma kawai ya zama mun. Ɗazu nake sha. Nan gareji fa ta kulle. Amma nan dan samu naka. Samu naka suna rake ne? Ba ta yi. Sai ka tafa. Daga cikin gareji nake na ga wata kurkura ta neman arziki oga billahi lazi. Ƙarshen giredi. Waccan kurkura kenan. Waccan. Dan billahi lazi waccan kurkura oga ina ganin babu wata halitta mai jini a jiki har raƙumi da ake wani kuranta raƙumi waye ba zai ebi rabin kayan da za ta iba ba. Ka talla can. To raƙumi suna ya tara. In ka loya raƙumi kayan da ya kasa ɗauka. Allah ma ya fi nema. Albarkan ka. To a raƙuma ma an gaya ma akwai amali. In amale ya ansa sunansa amali, ya ɗauka maka kayan da kurkura 10 ba ta iya ɗauka ba. Shanyar raken nan.